waɗanda ba su yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, su danna subscribe sannan su danna alamar ƙararrawa. Gwanjan Kaduna, naku. Ya masoyiyata, ummi ki so ni dan na huta na ji daɗi. Ya ilahi sarki maƙagin dukkanin halitta, kai yo barewa da zomo har ake farauta. Kai salati kanka ga manzo shugaban halitta, wanda duk ya so shi wuta dai ta haramta gunshi ikiwani. Masoyiyata ummi bani zuciyarki, dan na zo na zauna ummi bani so na barki. Zan kula da ke har abada ni bani so na barki. Kin zamo madubi a rai naki so ni dan na huta na ji daɗi. Ko za a yo gasa ummi a san ki zan ɗauka. Ni dai kina burge ni ummi dan babatin shakka. Adanki mai kyawu da surar kikin wuce shakka. Yace fa na baiwa soyayya domin suna shaida ikwani. Kana ta surutun ka gaje na zo da soyayya. Ina da mamakin waɗansu maza abin kunya. Su ce suna son ka daga baya su bar ka kan hanya. Su yi ta lallaɓar girgin yarda sai su bar ki a nan da tunani. Tsaya ki saurare ni ummi bana cikin wannan. Ki bani yarda ki ummi dan karkiyo wannan. Sai ka saurare da Hafiz akwai sharuɗan nan. Sai ka ga abbanmu da ummanmu masu albarka ikiwani. To na ji saƙonki ummi to na ji ba shakka. Sai dai iyaye na basa nan suna garin Makka. Yanzu ba lokacin aikin hajji bane haka. Da kun ji labarin da yayyo kuma da shawara ikiwani. Ni dai ina son ki ummi ki je kiyo nazari. Kyau da fuskarki na duba kina da annuri. Da so nake ummi ki so ni na kai ki can London. Kula ta yarda da ni ku bi ni zan ba ku labari ikiwani.